Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da ziyartar wannan channel mai albarka ta Y.M.D Online TV. Dan uwa kar ka manta in wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyin mu da zarar mun dora. Kamar kullum, kamar yadda kuka sani, wannan channel ta saba ka muku bidiyoyi musamman akan yadda mutum zai samu kuɗi a online business, musamman in dai har sabon platform ya zo. Muna iya ƙoƙari mu ga cewar mun yi bidiyo a kansa, sannan mu yi wa mutane bayanin cewar yaushe aka yi launching ɗin wannan platform ɗin, sannan wani investing ya kamata a ce mutane, wani irin investing ya kamata a ce mutane sun yi a shi wannan platform ɗin. Sannan kuma muna tunatar da mutane cewa kan cewar su sani cewar fa shi platform target ne. Duk wanda zai shige shi ya shiga da iyawa, shine kar ka shiga kwaɗayin ka ya sa ka daɗe ka dinga zama a cikinsa, gara ka ci kaɗan mai albarka ya fi, domin su ma suna zuwa ne su ci kasuwa su ware. A yau dai ina ɗauke muku da wani sabon application ne wanda jiya shine 28 ga wannan watan aka yi launching ɗinsa. In Allah yarda kuma duk wanda ya bi cikin wannan application ɗin, duk wanda ya bi wannan link ɗin ya rijista, ba ƙaramin alheri zai samu ba. Wannan platform sun zo da tsare-tsare da dama, wanda tun da nake platform ina ga shekara 2 baya ne da suka wuce na ga wani application, na ga wani platform wanda suke da irin wannan tsari, wanda suke ba da kuɗi matuƙa. Don wannan platform suna ba da kuɗi kamar ba gobe. Sannan wani abun farin ciki a shi wannan platform ɗin, shine in kai depositin kuɗinka yana nan akan balance ɗinka, ba za a cire maka shi ba. Ba za a cire maka shi ba akan balance ɗinka, yana nan, za ka ci gaba da yin aiki daga balance ɗinka na nan, kuma kana aiki yana ƙaruwa, balance ɗinka na ƙaruwa, abun da kake samu yana ƙaruwa. In ka ga dama za ka cire, in ka tashi cire kuɗinka a koda yaushe za ka yi withdraw kuɗinka da abun da kai depositing da abun da ka samu. Ko yanzu kai withdraw, ko yanzu kai depositing, bayan abun da ka samu da abun da kai depositing za ka yi withdraw ɗinsa gabaki ɗaya ya shigo cikin bankinka, ka ce kai ka sallame su. To wannan tsari gaskiya ya yi babu laifi matuƙa. Sannan kuma har yanzu misali, idan har kai depositing naira 10,000, a 10,000 ina ga za su iya baka order tasu guda za ta iya kaiwa 10. To kaddara dukkan wata order za su baka naira 150. To in dai order ɗaya za su baka naira 150, in dai aka ce ka yi order farko, kaga kuɗinka zai zama naira 10,150. To idan ka taɓa order na biyu, ba 150 za su baka ba, za su iya baka naira 160 ko kuma 100 da wani abu, 160 da wani abu, ka gane. Sannan kuma order na uku haka sun dinga ƙara ma kenan, saboda balance ɗinka yana ƙaruwa. Sannan kai aikinka na yau gabaki ɗaya, kuɗinka da ya ƙaru, gobe in za ka yi kuma kuɗin ƙaruwa zai ci gaba da yi. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin wannan bidiyon domin in gwada mana yadda za ku je ku yi rijista da wannan shi application ɗin. Kar ka damu, kai mai kallo, zan sa muku description zan sa muku link na wannan platform ɗin a description na wannan bidiyon. Gashi nan kamar haka, wannan shine abun nan nasa. Zan shiga yanzu kamar haka. Gashi nan na shigo cikinsa ne, wadda already ni dama na riga na yi rijista da shi wannan platform ɗin. To abun da za a yi shine, yauwa, kai kana shiga cikin link ɗin da zan ajiye muku a description, ga inda zai kawo ka, wannan space ɗin ne. Ga space ɗin da zai kawo ka. In ya kawo ka wannan guri da kake gani, please enter username ɗin nan, za ka saka sunanka ne da sunan mahaifinka, amma kar ka yi gap a tsakani. Sannan a ƙarshen sunan za ka iya sa wasu nambobi guda 2 ko 3 hakan nan, shine username ɗinka kenan. Sannan ƙasa nan za ka saka number wayarka, nan kuma za ka sa password naka wanda ba za ka manta ba. Za ka sa password guda 6 aƙalla kenan. Nan ma za ka yi confirming password ɗin, shi kenan. Sai ka sako ƙasa nan ka taɓa register. Already za ka ga tuni kawai za ka ga register ka ta riga ta yiwu, normal ne kawai. To ni da yace na riga na yi register, abin da zan yi shine zan yi log in na shi account na, sannan in je ni na yi recharging, ku ga yadda ake depositing. Kamar yadda kuke gani, nan shine cikin account na shi wannan platform ɗin, gashi nan kamar haka. Sannan wani abun farin ciki, da ka yi rijista za su baka naira 800, sannan za ka yi depositing naira 500 ya cika naira 1000 ka yi aiki da su. Kuma a 1000 in ka saka za ka iya samun naira 500 a kullum, ko ma sama da haka. To abun da za ka yi a nan shine, idan ka zo za ka yi recharging shi wannan abun nan ɗin, shi wannan platform ɗin, in dai ka zo ka shiga nan, to daga nan ɗin abun da za ka yi, za ka taɓa wannan plus ɗin. Wannan plus ɗin da kuke gani gashi nan shine za ka taɓa kamar haka. To idan ka taɓa gashi nan zai baka zaɓi, minimum deposit a kansa shine naira 500, sai 1000,
sai 2,500, sai 5,000, sai 10,000, sai 20,000, sai 50,000, sai 100,000. To ya danganta da yadda za ka iya, amma na kullum muna kira cewar mutum ya sa abun da zai iya ɗauka. To ni yanzu zan yi depositin naira 1,000 ne, gashi nan kamar haka yadda na taɓa. To abun da za mu yi shine na yi depositin ta wannan gurin ɗin bai yi ba. To gurin depositin ɗin ya kasu ne kashi-kashi. An samu ƙorafe-ƙorafe daga wurin mutane kan cewar matsalolin da ake samu na depositin ɗin shine, to ga shi nan inda ka zo nan zai baka wannan gurin ɗin. To abun da za ka yi, za ka zo ka nan gurin ne ka yi amfani da wannan wajen yin depositin ɗin. Gashi nan bari in ƙara gwada mana, nan za ka ga an sa 500 hakan nan. To a wannan da za mu yi amfani da shi ɗin za ka ga a nan gun an saka 700. To za mu yi amfani da shi ne wajen gwada muku yadda za ka yi recharging a shi wannan platform ɗin. In ka shiga wuri kamar haka, ga inda zai buɗe maka, yana sacin, za mu ɗan jira kaɗan. Yawwa yana sacin, mu ɗan jira kaɗan, zai buɗe yanzu kamar haka. Gashi nan, yawwa gashi nan kamar yadda ya buɗe ɗin nan, shine kamar haka. To abin da za mu yi a nan shine za ka kwafi account number ɗin nan, wannan account number da kuke gani. To za ku ga sun ba da kwafin account number, nan kuma za ka ga copy transfer narration. Za mu zo kansa in na je wurin yin transfer ɗin. Gashi nan yanzu za mu kwafi account number ne, in mun kwafa za mu fita mu je mu yi transfer ɗin. Amma transfer ɗin akwai buƙatar ka yi shi da application. Ko da kana da banki to ka yi transfer ɗin ta application ɗin bankin ɗin. Idan ma baka da wani banki na online, to ni zan yi amfani ne da Opay ko kuma Kuda. Duk dai wanda ne amfani da shi zan gwada muku yadda za a yi. Yanzu na riga na kwafi account number ɗin, zan fita ne kai tsaye in tafi in yi transfer ɗin. Yauwa kamar yadda kuke gani nan cikin Opay na ne, nan na zo na sa account number ɗin ne, ga sunan mai account number ya bayyana, ga 1,000 nan na saka. To inda aka sa copy narration ɗin nan, dama ko remark, yauwa shine za ku ga an sa narration. Wa wani application ɗin kuka je ga za ku an sa narration ne, wani kuma remark. To abin da za mu yanzu shine za mu je sai ka zo nan haka, nan ɗin nan da kuke gani, wannan shine kwafi na biyun nan da ne bayan ɗazu. To za mu kwafe shi hakan nan, za ku ga ya kwafu. Yauwa kamar yadda ya kwafu, to za mu dawo cikin shi abun nan ɗin kamar haka. A wannan gurin da kuke gani, a wannan wurin da kuke gani da aka sa remark ɗin, a nan za mu yi pasting ɗin shi wannan ɗin da suka abun nan. Gashi nan yauwa kamar haka ya bayyana. To abun da za ka yi shine za ka taɓa wannan gurin ɗin. Yauwa gashi nan kamar haka kuna gani transfer ɗin zai tafi yanzu kamar haka. Gashi nan yauwa already na riga na masa transfer kenan. To abun da zan yi shine zan ɗauki ainihin screenshot na shi wannan transfer ɗin da ne, transaction ɗin da muka yi da shi zan yi. Yauwa idan kuka duba wannan shine ainihin transaction ɗin da muka yi da shi, an tura mu receipt ɗin kenan. To zan yi screenshot kamar haka. Gashi nan idan ne screenshot, to zan yi amfani da wannan screenshot ɗin ne wajen zuwa in yi uploading a wancan gurin kamar yadda muka saba a sauran application, a sauran platform da sauransu. To gashi nan yanzu inda na shigo kamar haka, abun da zan yi shine zan taɓa wannan gurin. In na taɓa wannan gurin, gashi nan wannan screenshot ɗin da na yi shine wannan, domin shine a farko. To na taɓa, kun ga gashi nan ya hau. To abun da ake so a sa a nan, sender name ɗin nan, sunan me shi application da aka yi transfer da shi shine ni Ibrahim ne wanda ya yi transfer ɗin. Gashi nan kamar haka yadda na saka, gashi nan kuna gani, da kuka duba za ku gani kamar haka. To abun da mutum zai yi shine, in ka saka wannan, kun ga nan gabaki ɗaya mun gama saka detail, mun yi transfer, mun sa shi wannan narration ɗin nan, sannan mun zo mun sa screenshot namu, mun saka sender name, sannan za mu zo mu taɓa kan submit ɗin nan. Idan ka taɓa submit ɗin nan, to zai kawo ka wannan guri kamar haka. In ka tabbatar da abun za ka taɓa yes, in baka tabbatar ba za ka taɓa no. To mu mun tabbatar, to kaga za mu taɓa yes. Gashi nan mun taɓa, yauwa gashi na tafi submit successfully. To daga wannan guri submit successfully ɗin nan, idan dai ka tafi ka je ka duba dashboard ɗinka, za ka iya zuwa ka samu already sun riga sun saka maka kuɗinka. Shikenan kawai sai ka yi abun da za ka yi da shi. Yauwa idan kuka duba ga kuɗin nan a nan inda suka saka mun shi, gashi nan idan kuka duba, gashi nan sun sa mun kuɗin a nan. Da ina naira 940 ne, yanzu sun sa mun naira 1,940. Wani abun farin ciki, kuɗin yana nan a balance na, kuma zan ci gaba da aiki. Yanzu zan yi aiki, ku ga adadin abun da za su bani. Idan za ka yi aiki da wannan application ɗin, shine abun da za ka yi. Idan ka zo kanan ɗin nan, daga home ɗin nan kawai akwai start making money. To za ka zo ka taɓa kansa ne kamar haka yadda na taɓa ɗin nan. To abun da za ka yi, za ka taɓa start grabbing orders. To gashi nan in ka zo ka taɓa shi kamar haka, zai na grabbing yanzu kamar haka. Za ku ga gani, masha Allah, za ku ga yanzu haka gashi nan abun da za su bani naira 184 ne. Gashi nan kamar haka. Gashi nan kamar haka, za ku ga gani, masha Allah, za ku ga yanzu haka gashi nan abun da za su bani naira 184 ne. Gashi nan kamar haka. Gashi nan kamar haka, za ku ga yanzu haka gashi nan abun da za su bani naira 184 ne. Gashi nan kamar haka. Gashi nan kamar haka, za ku ga gani, masha Allah, za ku ga yanzu haka gashi nan abun da za su bani naira 184 ne. Gashi nan kamar haka. Gashi nan kamar haka, za ku ga yanzu haka gashi nan abun da za su bani naira 184 ne. Gashi nan kamar haka. Gashi nan kamar haka, za ku ga yanzu haka gashi nan abun da za su bani naira 184 ne. Gashi nan kamar haka. Gashi nan kamar haka, za ku ga yanzu haka gashi nan abun da za su bani naira 184 ne. Gashi nan kamar haka. Gashi nan kamar haka, za ku ga yanzu haka gashi nan abun da za su bani naira 184 ne. Gashi nan kamar haka. Gashi nan kamar haka, za ku ga yanzu haka gashi nan abun da za su bani naira 184 ne. Gashi nan kamar haka. Gashi nan kamar haka, za ku
Yauwa kamar yadda na muku bayani kun ga yanzu sun bani naira 184 a wannan oda na farko da na yi ba, kuɗin balance na ya koma naira 2124 idan kuka duba. To yanzu bari in taɓa oda na biyu da zan yi, za ku ga abin da za su bani kuma zai fi wancan saboda adadin kuɗin da yake balance na ya yi yawa, ya ƙaru. To yanzu bari ku gani. Ina fatan kuna fahimta, wannan application ɗin ba ƙaramin kuɗi za a samu ba. Duk wanda ya iya sa kuɗinsa da ya kai naira 10,000 a rana sai ka samu wajen 5,000 ko ma sama da haka. To yanzu idan kuka duba saboda kuɗin balance na ya ƙara yawa, abin da za su bani a wannan oda na biyun shine naira 200 da naira 4. Abin da za su bani kenan. Gashi nan ina so da Allah jama'a ku ƙara fahimta. So wannan application idan muka sa hankali akai wallahi ba ƙaramin kuɗi za a samu a kansa ba. Gashi nan yanzu kuna gani. Yauwa yanzu idan kuka duba na yi oda guda biyu kenan, dama zan yi oda guda 5 ne. Kun ga kuɗi na ya koma naira 2,300 da naira 28. Sannan yanzu saboda balas na ya ƙara ƙaruwa zan taɓa wannan oda ɗin, za ku ga abin da za su bani zai fi naira 200 yanzu kuma. Yauwa yanzu idan kuka duba a wannan oda ta ukun ɗin abin da za a ban naira 232 ne a wannan oda ta ukun. To haka zai ci gaba da yi har adadin orders ɗin da za su baka har a kai duk dai yawan balance ɗinka yawan abin da za ka samu kenan. Jama'a duka da haka na zo ƙarshen wannan bidiyo ɗin, saboda kar bidiyo ɗin ya yi tsawo shine ba zan gama su gabaki ɗaya ba. Kar ku manta in wannan shine farkon ziyartar ku channel nawa, ku danna mun subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin ta haka ne YouTube channel za su rinka sanar da ku da zarar na ɗora sabbin bidiyo. Na gode.